JK Movies. Kai, subhanallah. Kai. Kare wani kawai. Mutum ya kace ya zagi iyayensa? Ai ko wanda ya zagi iyayensa sai dai haka. A ce ka shigo guri gaba ɗaya ba kwanciyar hankali. Wallahi tun da abin da muke haɗa da shi kenan. Daga wannan sai wannan? Daga wannan sai wannan fa nake gaya ma. Ya zai kai yi gaba kawai. Ya haula wala quwwata illa billah. Wai gaba ɗaya babu alamar gidaje a wajajen nan. Ba wannan ga ba kuma rufe nake sha ruwa. Ruwa? Eh mana. Ke jiya ne fa. Har ba zuwa ne. Ai ba abin da babu in gaya mana. Allah na ji. Dai na mu zauna ko? Mu je mu dan huta. In wani abun kuma ya sake zuwa to. Dawo nan. Dan ba na san abin da zai zo ya taba ka ta nan wajen. Sai kuma wani abu ya taho daga nan he ka tare shi. Kai, ai na tare shi nake ga ma. Ka ga ina ba magana kana da shi ido. Mutum ne ba aljani bane. Ka ga wai ya ce shi mutum. Kai me nan wuri din? Bai kawo ka bari abun ba a ciya. Wai ko sai wahala. Wallahi wahala. Kai ka ga kaga waɗancan su ne ba arnan daji ba. Garanti su ne arnan daji. Waɗannan wallahi in suka kama ka ba ƙaramin ci za su ma ba. Allah inda kake da kirkin nan. Farfesu na za su. Wallahi farfesun ka za su. Wani ni ramamme ne. Kai, yanzu ko su kawo masu cinye.
Uban mi kake tunani ne? Da yake tunani kake tunani ne? Ka gansa nan ga sunan ga sunan. Gaba ɗaya ba abun alheri. Wallahi Allah. A'a. To ni in ka jingina da ni wannan ya jingina da ni to ni da zan jingina. Kaga tsaya. Yanzu nan za mu kona. A me tana? Nan? Kana ganin normal ne? A normal. Za mu samu gida? Anya ba sama za mu yi ba. Hau tashi. Kaga kai kamar ma ka fi mu gajiya wallahi na fi kowa gajiya. Kai. shawarar da zan ba ku saka ina ina Allah ta haifu ma ba nan daji mai abubuwan mamaki sun wuce kai kaga shi kuma tsoron ai nan ba komai muka ɗai kai talla tashi mu wuce yaya muna tare da mutane mun ga abu ba daidai ba kuma sun tashi sun gudu daga ɗago fuska kafa na tashe su amma na neme su na rasa ni gaba ɗaya al'amarin nan tsoro yake bani daji ne ba tsaya mana
tsaya mana. Aikin banza ban ma kashe ta ba. Tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana. Banza na kashe. Shagya damisar nan ta bani wahala. Kana ina? Kana ina? Barmo! Na'am baba. Wai ina ka shige ni? Wallahi baba ina can wajen na dan je wajen wani kogo can guraren wasu beraye ne kusan guda 7. Na gama tattare su kawai sai na ji kiran ka kawai na tawo. To ai ga wani babban kamu na munyi. Baba kai babban kamu. Ka san ko baba wallahi a wannan ni kaina na dade ina son ka karta. Ko ai ta je yau. Je ka dauko ta. Hannu biyu, ƙafa biyu. Baba, anya ka wannan ba mutum bane. Ka ci uwa ka, ban tsima ka bane, damisa ce. Baba normal ai duk abin da kace daidai ne. Ka je ka bar sanan nama. Ka je ka bazgo ice. To ba matsala baba. Wallahi ni mutum ne. Wallahi mutum ne. Wallahi ni mutum ne. Na rantse da Allah ni mutum ne. Wallahi ni mutum ne. Baba, ba damusa ba. kaga wani ikon Allah. Ba damusa ba. Damusa na magana. Yo ai albon al'ajabi bai karewa. Daure wani shi mutum. Wallahi ni ba damusa ba. Daure wani shi. Inna lillahi. Wayo! Wallahi ni ba damusa bace. Na rantse da Allah ni ba damusa bace. Wallahi ba damusa bace. Kama shi. Wallahi. Wayo! Babanmu! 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 Wayo babanmu! Barbo. Babanmu wallahi ni mutum ne. Ni na ji wannan damisa tana. Wallahi ni mutum ne. Innan ku ta taba haihuwa wannan. Wannan ba jinsin mu bane ba. Wallahi ni Kawai mutum. daukar shi baje mu shashi da shi. Wallahi ni mutum ne. Baba. Ali ba baban ka bane. Baba. Ina. Baba. Ni ba baban ka. Wallahi ni mutum ne. Za mu kashe damisan nan. Wallahi ni mutum. Za mu kashe damisan nan. Wayo. Na rantse da Allah ni mutum. Ƙarya kike damisa ce. Wallahi ni mutum. Ƙarya kike. Kai bude mata wuta. Dakata dan Allah. Bari mu. Na rantse da Allah ni mutum. Ke gwada masa ta ce tun da baba shekarar shi kusan 80 yana farauta. Ya kama namun dajin iri da iri. Kuma yau ya za a iya ce mai ke Wai kai nan a damusa kake kallo na. Wallahi ni mutum. to ta zan tabbatar da jira kakka harba bari in gaya mai. To shi yanzu ai zai wannan. Baba. Dakata dan Allah. Kai tsakaninka da Allah ni nan damusa kake kallo na. Kwarai kuwa. Da Allah ni mutum. Kai kake ni da naje farauta dazuzzuka kala na kashe aljani na yanke na kwana cikin daji mun yaki kai ni ha jirgi ma haɗu mun ma inga. Ka taba kashe damusa? Wanda na taba yo damisa nawa ban kashe ba na kashe na sake na kashe kiman ƙarya kike ba damisa bace. Na rantse da Allah ni mutum ne. Ƙarya kike ke damisa ce. Wallahi ni mutum ne. Kai dan labara mata wuta. Wallahi ni mutum ne. Dai na bashi umarni mana. Yo ba zan bashi umarni ba. Wallahi ni mutum ne. Ah Wai kai nan da gaske kawai kallon damusa kake mu? Rantse da Allah ne. Oke wai ƙasa ce? wai ƙasa ce? Mutum ne wallahi ƙasa ce ashe a fuskai. Mutum ne ashe. Wallahi ƙasa. Wallahi mutum ne. Ah mutum ne. Wallahi. Kai Wallahi mutum ne. Ko shi yasa can gurin muna zaune da ƴan uwana kawai na ga na dago gudu.
To ai mu ma da misa muke kallon ka. Wallahi ni mutum. Kai sa'a ba mu gama da kai ba. Yo da muka yi yakin duniya da mu aka yi yakin duniya. Allah. Wai kai nan da gaske kawai kallon da mu. Yo ni da yara kawai zan kai ma a gyara. Yo mi ake da kai? Me ake da ke? Wa ya ga an yanka ni. Kai ya kawo ka nan. Yajin nan. Akwai wani dan kato mai jiki haka akwai wani gajeri. Kwarai kau na ga su nake nema wai yawo kudi. Gaba ɗaya na zo na wanda ne ma nan yanzu mu mun haɗe da sunan baya. Ba za a harbe ta ba. A kyale ta mutum ne. Kyale ta mutum ne. Mutum ne. Ina ka gansu? Yanzu sun yi nan bayan dutsen nan. Suna nan baya? Suna nan baya. Nan haka. Baba kun waye da su. Raraki da ka raraka. Allah ya taimake ka da yanzu yara na can suna shagali. Ba ganna a lahira. Ai wallahi ne in kai na haka. Yo ai da ma kai ka za mu yi da. Bari in ji. Ka je kawai. Bayan dutsen nan ko? Suna bayan dutsen nan. Wahala kala. Subhanallahi. Kai al'amari ba kyau ba. Wallahi. Wai kai jira. Muna can zaune wai dai na ganka ta sama. Kai abin da ka gani Ya koro fera daga rami. To ya fada wuta. To To abin da ya koro shi na cikin ramin ya fi wutar zafi. yadda ka san faɗan ce na haka na ganka. Wallahi Allah ya rere go. Allah ce ba yadda ba ta sawa. Bala'i ne ya bala'i. Ai ne ga bala'i. Wallahi ne ga bala'i. Ai ba a cewa komai. Da ka ga abin nan la ilaha illallah ai da ka rike baki gadin nan gaba ɗaya ba zauna ai ƙara mu zauna mu huta. Wai kai tsaya in tambaye ka. Ina jin ka. Wai kai me ya kawo ka dajin nan ne? Kaddara. Kaddara kuma? Kaddara. To wace iri kaddara ce wannan ta saka ka shigo wannan dajin kana ta shan wahala? Neman goruba. Me goruba? Goruba dai. Goruba dai wadda na sani irin wannan wadda haka. Ita fa wadda ake dan gwiwa. Ban na aikin wuta. To amma waye turo ka baban ku ce? Wallahi wai masoyiya ta Ka ji wahala. na za ka je na za ka Masoyiya ta masoyiya ta ne mu tai kawai. ni ne dan wahala. Yanzu budurwarka ce ta sa ka zo to amma cikin gari babu. Na manta cewa ke lalle sai na samu wadda da cikin abin nan in dai na je na saki na dauko mata ba na je na so wani ba wanda na ciro daga tushiyar ba za a samu matsala. Kai kawai ta fi so ka fito da kanka kawai ka je ka kai mata. Kuma ni da yake wasira ta toshe maimakon in je in sau sai in ce mata ka ce mata cirowa dai sai na manta. Wallahi ke dai akwai asara. Budurwa don girman Allah. To amma an sa muku rana ne koko? Ina ba a sa rana ba. A hakan ma. A hakan ma. Wai nan ne ma nake wai da dan fara so na. A hakan? A hakan. A baka da hankali. To wai kai dakata. Kan in je ni ta baka labari ta tona ma asiri na. Ku miye ya kawo ku cikin Haji, ba shi labarin da abun ba a cewa komai. Kaga wannan? Shi ya jaza. Da shi ne. Ƙauye muka zo fa. Garin kakanmu muka zo. Mun zo garin kakanmu wai shi sai ya ce ba ina. daji mana. Zo nan an ce man akwai zan ga biri, zan ga kura. Kura kuma? Yi mana, har da giwa. A nan dajin? Yi mana. Idan kai mahaukaci ne ni da ka taka je. Billahi allazi la ilaha Aba illa dan Allah an annabi ka tema. To gashi nan mun shigo gaba ɗaya tunda muka shigo ba kwanci hankali. Kai. Lallai kan kun yawon dubu ɗaya ido. A mun bude ido. Kun bude ido. Alƙur'an mun bu. To yanzu ku ta ina za ku bi? To yanzu ni dai dama dan ban nutsu bane. Gaba ɗaya in muka yi nan wannan abun daban wannan abun daban wannan abun daban. Haka muke ta gani to gaba ɗaya na kasa nutsuwa ne. Amma ka san wani abu? Yanzu mun nutsu. Ina kyauta da zan ban manta hanyar nan ba. Hanyar dai da za mu samu mu fita titi. Ka san muna fita titi shikenan ga motoci nan na wuce ai dai mu tare kawai mu. Tashi mu. Yanzu mu je mai ganin giwa. Kare bari. Zan ba ko? Mu je mai ganin giwa. Nan za mu.